بسم الله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد يا ايها مسلمي Ina muku gaisuwa ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu babu shakka na samu wayoyin mutane daban-daban suna mini tambayoyi game da abin da ya shafi ganin wata na shawwal na wannan shekarar hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara kuma da yawa su yi ta bugo mini waya duk da yake ba din saboda wasu uzurra. amma na san da yadda allah magana da ɗaya ce shi ne abin da ya shafi ganin wata su magana ɗaya dai ni ni najeriya yanzu don haka ban iya wani hukunci ko kuma in ce wani abu game da abin da ya shafi ganin watan najeriya sai <chat> dai magana guda wadda take tabbatacciya shi ne a nabi sallallahu alaikiyosallam ya ce su mu lera'uyar tihi, wadda kuru lera'uyar tihi. ku ɗauki azumi don ganin wata jinjirin wata sa'an nan ku aji azumi don ganin jinjirin wata wata ba lissafin shi ake yi ba ganin shi ake yi wanda duk ya zo maka gabanin lokacin ganin wata ya ce maka za a ga wata ko ba za a ganin shi ba ka ce mishi makaryaci wannan labari ne kuro annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da mu wannan ba na san yi ta karance-karance har rubutu na ya aka wannan matsalar inai mutane bayani cewa ba a amfani da astronomical calculations lissafin astronomy ba a amfani da shi cikin abin da ya shafi harkar ganin wata. malamai na musulunci sun yi ta maganganu a kai malamai na jiya da na yau sun yi maganganu masu yawa sun yi maganganu masu yawa cewa kwana ɗaya ko kwana biyu ko kwana uku ko kuma ran da ake dibin wata kamin lokaci wani bai isa fito ya ce za a gan ko ba za a gan shi ba in mun littafin almaguni na ibnu kudama za mu ga ibn kudama ya faɗi haka za ga yana cikin sharhul mahadzabi na imamun nawawi sa'an za mu malamai riga sunan birgitsi shekul islam Ibn Taimiyya da makamantansu. malamai tun daga su abubakar asu dekul akabar har zuwa yan autan magabatanmu ga baki ɗaya ba su yadda da lissafi ba wani zai bude baki ya ce maka jiya ba su iya lissafi ba saboda annabi ya ce ina ummatun ummiya lanar tubula na hasu mutum nawa ne yake iya yin astronomical calculations ya zo ya gano watan sannan malamai sun tabbatar ko ajiya akwai waɗanda suna iya lissafin shi ya sami yu mu al'umman musulmi ba mu yi ba mu amfani da astronomical calculations ba tubo tubola na hasub ba mu rubuta kalanda mu ce ga ko kwana nawa waje yi wata sannan wa lana sannan ba mu kididdige shi ba mu ko ɗaya Annabi riga ya karantar da mu haka mu ba mu yi mu musulmi kirista su suke yi janwari sun san kwana nawa zai yi februari sun san nawa yake yi april may jun julai amma watanni musulunci ba wanda ya san ko kwana nawa ne zai yi 29 ko talatin sai allah don haka mutane su yi hankali harkan ilimin kimiyya tana da iyaka inda ake iya amfani da ita. akwai limitation ba komine ne za ka ɗauko ka kawo cikin musulunci ka ce za yi aiki da shi ba don gobe wani sai ya kawo maka ma wani wata na'urar da za masalla a ci aici ga zamani ne ga na'uronan tun da yanzu ga yanan katowar lissafi da ake yi kace da shi za ka amfani suke yi. wannan kalandar da suke umul kura islamic kalanda ba kalanda ce da ke tabbatar da ga lokacin da za a daukar azumi ko aji azumi ba kalanda ce wadda suke yi domin aiki a ofis kuro amma harkar da ta shafi wata dibawa ake yi babban muftinsu ga baki ɗaya benin ya tabbatar da haka ya yi fatawa cewa wata. domin shi ne abin da ta karantar duk abin da bai tsirar da jama'a da ta wuce ba jama’ar al'umma ta farko ba wallahi wallahi wa musulmi san da cewa wannan abin ba zai taɓa kubutar da mu ba ko ba zai taɓa haifa muna alkhairi ba don haka ya zama wajibi gare mu mu ji tsoro Allah wannan lissafin mu ɗebe shi cikin addinin mu, bai cikin addini mu wata wata. kamar yadda Annabi ya ce wasu sun ce na jiya ba su iya kalkuleshin ba su iya lissafi shi yasa to nawa iyawa suka yi jiya sahabbai akwai waɗanda sun iya wannan lissafin sun koya ga hannun yahudawa waɗanda suke garin madina suna iya lissafin wata da komi amma ko ba Allah allama sarki ba yarda da haka ba don haka annabi sallallahu da kuma wannan rubuce-rubucen da ake a gano wata nawa zai da sauransu su tsaya su dubi wata magana dai in an ga wata a aji azumi a yi sallah, in ba a ga wata ba to al'umma a cika aji tsoro Allah a cika azumi talatin wannan ita ce magana mafi tabbatuwa ina roƙo Allah maɗaukakin sarki ya karɓi azuminmu ya karɓi sallolinmu ya karɓi ibadodinmu ya gafarta muna sa'annan nan ya haɗa mu al’ummar musulmi mu zama tsintsiya maɗaurin wannan saɓani da muke fama da shi cikin kome mun raba masallatai, mun raba majalisan karatu mun raba kome azumin ma da muke yi tare yanzu gashi ya zo yana sun arabu sallah ta taho ita makanta arabu cikin kome ya zamanta ba a ɗaya. To ya uwa musulmi mu ci gaba da addu’a ubangiji Allah ya muna maganin wannan musibar. wasu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu